A wata ziyara ta musamman da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya kawo zuwa jihar Bauchi, wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya gayyata domin ya buɗe wasu muhimman ayyuka a cikin jihar. Ayyukan da tsohon shugaban ƙasan ya ƙaddamar sun haɗa da wasu manyan hanyoyi ciki da wajen jihar Bauchi, da kuma wuraren shakatawa da ke kusa da multipurpose, da kuma na dogon yaro, sai kuma na jikin General Hassan Usman Katsina wanda ke nan cikin garin Bauchi. Okay, thank you. His Excellency, Royal Highness, other distinguished guests, this plaque commemorates the official commissioning of 18 number 29-kilometer Bauchi Township roads by His Excellency Goodluck Jonathan, former President of the Federal Republic of Nigeria, on Monday today, 10th August, the year 2026. Thank you, and God bless us. Your Excellencies, Royal Highness, distinguished guests, it is my pleasure to formally join the governor, the government of Bauchi State, and the citizens of this state to formally commission these 18 township roads for the use of our people, not only the Bauchi people, but all people, Nigerians and non-Nigerians, who come to this part of the country to do one business or the other. And we are doing this ceremony in the honor and glory of God. A yayin aza tubalin ginin katafaren wurin shakatawan, tsohon shugaban ƙasan ya jinjina ma gwamnan jihar Bauchin kuma ya yaba mishi bisa waɗannan muhimman ayyuka da ya cimma a cikin garin. A yayin da yake jawabi akan buɗe muhimman ayyuka a cikin garin Bauchi, Goodluck Jonathan ya ce, ya yi aiki da ƙaura, ya san gwamnan jihar Bauchi jajirtacce ne kuma zai yi fiye da abin da ake gani a ƙasa. Thank you so much. His Excellency, Royal Highness, other dignitaries are here with us. This plaque commemorates the foundation laying of the Golden Jubilee Recreational Park, Sulemanu Aminu Park, Shehu Ajare Park, and Shuku Park, performed by me today, Monday, 10th August 2026. Daga ƙarshe, mutane daban-daban waɗanda suka halarci wannan taro sun tofa albarkacin bakinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Hassan, BMR Hausa, daga Bauchi, Najeriya.